Na masu bukatar kallon fina-finai na India Hausa wanda suke bukata sa su cikin group na VIP ba su da hayoyi wanda za su ɗauka lambobin mu. To a yau mun ɗauko muku tsari wanda za ku dinga samun sababbin fina-finai a kowane wace rana, wanda a duk ƙasar da kake idan ka biya kuɗin ka za ka iya samun wannan sababbin fina-finai. Da farko idan wani bakon zan kallon shafin namu ka daure ka yi mana subscribing da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shirye mu za ku gansu akai insha Allah. Waɗannan fina-finai ne sababbi ingantattu masu kyau wanda an ka fassara da kamfanin Sultan da kamfanin Yusuf Zamani. Waɗannan sababbin fina-finai ne, wannan kowa inda waɗannan fina-finai sababbi ne wanda kuke gana muku tallasu. Kenan duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin namu na VIP a cikin group mu ne kaɗai zaka iya samu duk wani sabon film da ya fito a ranar film ya fito a ranar muke saka shi a cikin group. Ga duk wanda yake buƙata lambobin mu ga sunan wanda mutum zai ɗauka sai ya muna magana ta WhatsApp ko ta Telegram wanda mutum zai iya biyan kuɗin shi a duk ƙasar da kake insha Allah. Idan ka biya kuɗin ka za mu saka ka cikin wannan tsarin wanda zaka dinga samun sababbin fina-finai a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin muna saka link namu na group mu na Telegram da na WhatsApp wanda zaka iya shiga kuma kai mai adamin magana a ciki. Iya mai adami kawai zaka ɗauka lambar shi kai magana. Kuma bayan haka nan muna ɗora lambobin mu tare da wa'annan link na group na WhatsApp na Telegram wanda zaka iya ɗaukawa sai kai muna magana direct wanda zaka yi magana ni da kaina. Ina ɗora muku lamba ta kenan ta Libya wanda zaka iya ɗauka duk ƙasar da kake idan ka ɗauki lamba ta zan hada mu haya ma baka hayar da zaka biya kuɗin ka a saka ka cikin wannan tsarin na VIP wanda zaka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar zaka same shi a cikin group na VIP. Kenan idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin kar ka bari wannan dama ta wuce ka. Wannan dama ce wanda zaka dinga samun fina-finai sababbi idan ka shiga cikin group kin ma fina-finan sun ka wuce a can baya zaka isko su a ciki. Muna da fina-finai sama da 4,000 wanda a cikin group wanda zaka zo ka isko wanda duk film da kake nema insha Allah idan ka shiga cikin wannan group zaka iya samun shi a cikin wannan tsarin namu na VIP wanda ake biyan kuɗi. Yan kuɗi ne kawai ake biya yan kabila wanda zaka iya shiga cikin wannan tsarin. Kai kar ka bari a baka labari idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP lambobin ga sunan za ku iya ɗauka sai ku yi magana. Masu buƙatar shiga cikin group kadai mun gode.